san da zuwa kawo. Yawa, san dai. Ka sha hanya san da zuwa ina kwana. Lafiya ina kalau. gajiya. Ina gajiya. Ya sai inna. Lafiya kalau. Kuna nan lafiya? Lafiya kalau kawo. Ya gida? Wallahi lafiya kalau kawo. Madalla. Yanzu ke haka tana faruwa, amma ba ki gaya mana ba. Wani abin da yake faruwa kawo? Ke baki san ma abin da yake faruwa ba. A ina? Ni za ki yi wa ina? Allah kawo ban gane me kake nufi ba. Me yake faruwa? Oh, yanzu ma kina nufin duk ba mu san abin da yake faruwa ba kenan? Wai kawo dan Allah ina ni har hankali na ya tashi. Kenan wato ke yanzu mu da muka ji hankalin mu bai tashi ba, yanzu da kika ganni dan ne miki magana za ki ce hankalin ki ya tashi. Allah kawo ni duk ban gane me kake nufi ba. To shikenan tunda baki gane ba, ni baran tafi. A Allah ba ka hakuri to me nayi? Wani irin Allah ya ban hakuri? Shikenan wato in abu ya same ki mu ba za ki gaya mana ba ki. Ka wani abu ne aka ce ya same ni? A'a, ai shi yasa nace bara an tafi. To ni Allah kawo ban san me ya faru ba. Magana abin da yake tsakanin ki da Raki ne ki magana. Ka wani abu ne aka ce ya faru? Ko tsakanin ki da Alhaji ba abin da yake faruwa ko? Lafiyar mu kalau Allah kawo. A to shikenan tunda lafiyar ku kalau, ni bara an tashi. Kawo baka sha ruwan ba. A ba komai. Nagode. Kawo dan Allah wani abu ne aka ce. A shikenan. Nagode. Tunda dai ba matsala ko? Kai. Ta ci abin mamaki. Na ran sai na san ba wanda zai je ga kawo wannan magana in ba na Maryamu ba. Ina ma zan ga yarinyar nan. Wai ce mata ta je ta gaya kawo. Ai ta san halin kawo. Ni ba na son kowa isan halin da nake ciki in ba mahalicci na ba. Ita ma dan ta zo ta riska ne dole ya sa na gaya mata kuma na gargaɗe ta kar ta faɗa. Ta san ta turo min kawo gidan nan. Alaikum salam. Yawwa. Yar halal alhamdulillah. Gwara da Allah ya kama ki a wannan lokacin. Na rantse na Maryama zaki sani zauna. Mene? Ban sani ba. Ban sani ba. Ban gargaɗe ki kake fita min da wannan magana ba. Ban ce miki kake ga su kawo wannan magana ba. Baki ji ba ko? Kai anti ke ma wallahi kina da matsala. Ni ba zan iya jure ganin ki a irin wannan halin ba kuma ki ce ba zan faɗa kawo ba kin sani dai in ba shi na faɗa ba zan faɗa. Ke kika ce ni dai ba ni na ce miki kake faɗa ba? Ban gargaɗe ki kake faɗa ba? To kin je kin gawa kawu ya zo gidan nan. To idan Allah ta za a na jure na ganki a irin wannan halin kin san ni ma ba zan jure ba shi yasa na je na faɗa masa. Mama dai ai ba laifi ne ba. A ganin ki ko? A ganin ki shine ba laifi ba. A ganin ki ba laifi bane kin je kin daga kawo hankali ya zo har gidan nan. Allah ta dubi fa yanda kika koma saboda duk tashin hankalin da kike ciki kuma ina sanin halin da nake ciki kuma ba wanda zai iya bani mafita akan wannan halin in ba shi ba kuma kullun shi nake kaiwa kokana menene zai faru in ba daga su kawo hankali ba biki san ba a so idan matsala tana faruwa a tsakanin miji da mata aje a dinga gaya wa iyaye ba ko dattijai har daga musu hankali ake in kuma komai ya riga ya shuɗe fa naki haka zaki je ki dinga yi a naki gidan kenan ko ba dama ku samu matsala da naki mijin sai ki je ki kwashe ki fara kenan ko duk abubuwan da nake gaya miki ba kya ganewa ko to yau ka zaki bacin raina fiye da inda ba kya tsammani Allah biki taɓa bata min rai irin wannan bana na Maryama to shikenan duk ya hakuri ba zan ƙara faɗa ba kamar da gaske zaki sani Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ke ji to ki shigo mana. A'a. Kin ga sauri nake yi. Zo. A ki zo mu shiga. A'a, zo wani sako. Zan bai. In ce bare ba ta kusa. Ya sako. To dama wani sako ne na karɓo shi shine zan a fara da shi. Kafin zan karɓo wancan aiki. To shi da maka na shirke wannan. To ki damke da ƙarfi. To shi a lemo zaki barbaɗa mai. Ki tabbatar ya sha fa. Ki tabbatar ki san yadda zaki iya sha a gaban ki bai mana. In dai ya sha to an gama da kanshi zai kore ta. Dan haka kan ki damu.
ai shikenan amma kuma ki wantar da hankalin ki wancan da nace zan kawo miki wannan dan dai sauri nake to shi amma ki jira ni nan da jibi in Allah yadda zan zo kawo miki ayin da kika ce haka sai yanzu ce maki wallahi wucewa zan sauri shikenan yanzu ni dai wucewa zan yi sai zuwa jibi amma ko wani maganin ki kula da shi yanzu tafiya zaki yi wallahi tafiya zan yi yanzu sauri nake jira na amma zuwa jibi shi yasa nake ƙara sai zuwa jibi zan zo to shi ke dan haka ki tabbata kin yi amfani da maganin nan yadda na ce insha Allah a samu sabani insha Allah shikenan ni dai na tafi gida sai na dawo zai Allah ina sauraron ki zan kuma zama giwa a cikin gidan shin faɗa abin da nake so wallahi ai da kafar sai ta kece Maryama, abin da ya sa ne kiran wato ban ji daɗin maganar da kika zo kika gaya min akan Zainab. Kin zo kin gaya min Zainab tana can tana ta shan wahala, tana cikin wani hali nan na yi takakka daga can nake, amma ba wani abu da yake damun Zainab. To saboda haka ba na son irin wannan. Ko ba da ke nake magana ba ne? wallahi akwai abin da yake faruwa ta ɓoye ma ne ka san anti Zainab tana da zurfin ciki wallahi akwai abin da yake faruwa ni na je na gani da idona irin wulakancin da Alhaji yake mata akan wannan amaryar da ya auro wallahi in shi kin iya rantsuwa da baki da kaina na taka na je gida. To saboda haka ba na son irin wannan. Daga yau kake ƙara zuwa ki min irin wannan saboda kin haɗa kanki da ke da waccan yarinyar Ladidi tana koya miki tsegumi to ba na so. Yawwa shikenan tashi ki shiga ki je ki ga abin da din tafi. Ki shiga ki gaishe ta. Yara haka sai tsegumin tsiya ki zo yan kin yi kaza to in je har gidan mace in je in same ta lafiya kalau amma kin zo ki Allah ya sauke Allah ya shirya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sanda zuwa Alhaji. Yawwa, sunu. Ka gani kamar kamar na san za ka dawo na san kana son shayi na dafa ba. Yanzu ba maka? Gaskiya da kai na shan shayi. Alhaji irin shayi da kake so na dafa maka. Ba zan iya shan shayi na yanzu. Ka mayar da shi. Ko ba shi? Kina iya mayar da shi ko ki bashi da ɗaya ne. Kai, to wannan wace irin tafiya ce kuma kai? A'a. Gimbiya. Amarya ba ki rufi ko kin kashe dan masu gida.
Kai, wannan wani tanadi ya kai miki. Na musamman ba. Saboda kai. Wato ke kina da basira. Kina gane me nake so a kowane lokaci. Da gaske? Allah ko shi yasa nake ƙara son ki wallahi. Kuma ba na so da miss din ki. Amma bai daɗi sosai. Da gaske? Gaba ɗaya? Ya ba za ki sha ba? Ba kuma Allah ya sha. Ba za ki ɗan sha koya? Allah ya sha na ina ka ne. Ya daɗi ko? Allah kuwa. Alhaji na. Shi sa nake son ki wallahi tallahi. Kina sanin abin da ya dace a kowane. Allah kuwa. Alhaji na. Fauziya. Yasa nake son ki wallahi. Ko? Allah kuwa kina sanin abin da ya dace. Allah kuwa. Kin gani saboda Allah a daidai wannan gabar dama ai abu mai sanyi ya fi dace. Allah kuwa. To ai ka san wasu mata suka rako. Da yawan kai. Kin ga kuma ba haka ne fa. Kai, ya daɗi sosai. Allah kuwa. Kuma ga yana ka sanya amma dai na sha yawa. Kin ga ba saura kaɗan. Kai ka karasa. Kai sauri. Aje shi. Ok, ya isa. Idan an ka abinci sai a ƙaro wani lemon. Allah kuwa. Ya shi. Wa kai. To a shiga mun lemon bane ganin ciki ko? Yawwa kai. Fauziya. Alhaji na ba. Allah kuwa ai wannan shine ai aure ka samu rayuwa mai kyau. Yawwa. To. Sai. Kuti.